har uwan 'yan Nijar ga mu da a gama mu faɗa da 'yan uwanmu saboda kowa wargi ne da duk 'yan Nijar. Abu ne da an shirya shi don farin ciki ba don bakin ciki ba. Domin haka mu haɗa kanmu, wanga ya ci ba shi na ba. Kowa ce dai ya Nijar wasa ta tsakanin ba har kai wasa ta duniya ba. Ta ce ta duniya ta sai mu maganta, amma shi ta gida ta kun ba mu cewa sai mu ce Allah ya sa a yi gama lafiya, kamar da an fara an ƙare lafiya. Haka muke so Allah ya nuna mana wata wadda za a yi kazanta na lafiya gida na don haka matasa da mu rida haɗa mu faɗa da junanmu saboda kokowa. In kokowa a yi an gama, wanda ya takobi wuri Hassan ya tirabe shi, kuɗi ya tirabe shi, kai kana faɗa da iska na banza da ɗan uwanka game da abin da kai ma ba ka samu ko kwabo cikin shi. Haka ne ba daɗi idan ka sama nan warka, idan ka sama na garinku, amma ka tuna wanda kasuwa ɗaya na ɗan Nijar na bisa karci ta identity ya sama Nijeriya, kai ma Nijeriya. To kaka don haka ya kamata ce kuna zage-zagen juna ba bisa ga abin da zai tuwa shi wuce ɗan lokaci kalilan ga sha ya wuce kan ba yi zama ba. Kwana na son an kai ana yi, kwana na an kai da barin zabuwa ga sha har manta da wasu abubuwa.